Mama Production. Abar kauna muradina ke nake buri na yau aura 'yan mata. Abin kauna muradina kai nake buri na yau aura dan gata. A dalilin so na gigice ke na zaba na tantance a cikin kauna kuma mun dace. Ina sanki cikin raina in na aure ki na maida ki 'yar